a madadin mutumin kirki jajirtacce kuma gogagge mahagurci mawadaci wannan ba wani bane shine Ali Muhammad wanda aka fi sanin shi da Awari ko talakawa kuma mai nagarta ke mana kira na musamman da mu taru mazan mu da matan musamman ma delegate na jihar wanda za su yi zaben shugabannin jam'iyyar APC da su sani cewa ba mu da wanda ya kamata ya cancanta sai honorable Alhaji Ali Bukar Dalori duba da cancantarsa da kamalarsa iliminsa da kuma gogewarsa. Honorable Alhaji Ali Bukar Dalori haziki ne giwa bukar daji damuna uwar albarka. Honorable Alhaji Ali Bukar Dalori mara kabilanci ya ku delegate ku sani ga dan halak wanda ya san halacci ma ya san shi. Honorable Ali Bukar Dalori ya mayar da dukkanin membobin APC na jihar Borno uwa daya uba daya insha Allah ranar Asabar 16 ga watan Oktoba da shekarar 2021 za mu zabe ka kuma za mu tsaya har sai mun yi murna ta nasara. Yaban gwani ya zama dole. Wannan sako na zuwa muku ne daga ɗan takarar kujerar chairman na GSM Village wato kasuwar waya ta Maiduguri jihar Borno wato suna Ali Muhammad Awari.